Yankin Sahel, wani rahotannin binciken hukumomin da ke sanya idanu kan harkokin tsaro a ƙasashen Yammacin Afirka ya nuna yadda 'yan ta'addan ƙungiyar GNIM masu alaƙa da Al-Ƙa'ida ke mayar da satar dabbobi a matsayin wata hanya ta samun kuɗaɗen shiga don tafiyar da harkokin rayuwarsu. Rahotannin binciken ya bayyana cewa a mafi yawan lokuta 'yan ta'addan na aikata ta'atarsu ne tsakanin ƙasashen Burkina Faso da Ghana da kuma Ivory Coast. Wani abu mai ɗaure kai shi ne yadda binciken ya samu jami'an tsaron sa-kai da ke aiki ƙarƙashin gwamnatin Burkina Faso da haɗa kai da 'yan ta'addan wajen gudanar da wannan haramtaccen kasuwancin. Ƙungiyar ta tabbatar da cewa guda daga cikin ƙungiyoyin da suka gudanar da wannan binciken ta bayyana cewa wannan kasuwanci na samun karɓuwa matuƙa musamman tsakanin mutanen da ke zaune a garuruwan kan iyaka na ƙasashen Burkina Faso da Ghana da kuma Ivory. Wasu ganau sama da 150 da ƙungiyoyin suka tattauna da su a ƙasashe uku sun tabbatar da cewa Fulani da jami'an tsaro da fararen hula da mahukunta duk suna da hannu a aikata wannan safara. Rahoton ya ce wannan sabon kasuwanci da ke samun karɓuwa na ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi musamman a waɗannan ƙasashe, yayin da yake ba su damar ribatar matasa don shiga ƙungiyoyinsu da kuma samun hanyoyin zillewa jami'an tsaro ta hanyar ɓoyewa a ƙarƙashin fatauci. A wani sabon labarin da muka samu za ku ji cewa Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi watsi da gwamnatin da dakarun RSF suka kafa a Sudan, tana mai bayyana ta a matsayin barazana ga zaman lafiya da haɗin kan ƙasar. A wani taron manema labarai ta gudanar a garin Nyala na yankin Darfur a ranar Asabar ta gabata, RSF ta sanar da kafa gwamnatin da ta kira ta zaman lafiya da haɗin kan ƙasar, inda ta bayyana Mohamed Hassan Al-Tashir a matsayin Firaminista da Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemeti, a matsayin sabon shugaban majalisar zartarwa. Sai dai a martanin da ta mayar ta cikin wata sanarwa a jiya Laraba, Kwamitin Sulhu na Tarayyar Afirka ta buƙaci ƙasashen mambobin ƙungiyar da sauran ƙasashen duniya kada su amince da kwamitin da RSF ta kafa, inda ta ce tana da mummunan tsari a kan ƙoƙarin samar da zaman lafiya da ma makomar ƙasar. Kwamitin Sulhu na AU ya ce matakin na RSF ya kawo rarrabuwar kai a Sudan, kana ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin su tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ƙidaya wasu sharuɗa. Ya kuma jaddada goyon baya ga kwamitin riƙon ƙwaryar Sudan da aka kafa a watan Mayu bisa sa idon jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya Kamal Idris.